Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a yau a wannan sabon bidiyon. Insha Allahu a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka ƙirƙiri YouTube channel cikin sauƙi, har ma ka je ka yi verify ɗinta. Ni dai kawai abin da nake so da kai, in baka mana subscribe ba ka samu ka danna mana alamar subscribe, sai ka mana like a wannan bidiyon, kai share da 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Mu shiga domin a fara wannan bidiyon. Farko za ka fara zuwa da ka nemo Google Chrome, in baka da ita kuma za ka je cikin Google Play Store ka ɗauko Opera nan ta Chrome, sai ka clicking akan ta kamar haka, sai ka jira ta buɗe ma. Yawa, bayan ka jira ta buɗe ma sai ka taɓa akan wannan alamar ta wannan j kenan, sai ka taɓa akan alamar, sai ka jira ta buɗe, sai ka yi ƙasa, sai ka nemo inda aka rubuta Texas ɗin nan, gashi nan, sai ka danna akan wannan dot ɗin, sai ka danna akan shi, sai ka clicking. Za ka ɗan jira ta yi searching tukunna sai ta buɗe. Bayan ka jira ta yi searching, sai ka ɗan jira ta ɗan buɗe. Bari mu jira domin ta buɗe. Yawwa, bayan ka jira ta buɗe, za ta watso ma fuska kamar haka, sai ka zo nan gurin, daga sama gashi nan, bari nuna muku, daga sama za ka ga wata alama blue, sai ka taɓa a kai, sai ka jira ta domin ta yi sacin ita ma ɗin sai za ta buɗe, sai ka taɓa akan alamar nan, alamar blue ɗin, alamar ne ka taɓa a kai. Yanzu za mu jira ta buɗe. Yawwa, bayan ta buɗe ma kamar haka, sai ka zo ka duba inda aka rubuta, You channel. Wato mu nemo inda aka rubuta You channel. Bari mu jira shi. Yawwa, bayan ka taɓa create a channel ɗin nan, zai watso wa fuska kamar haka, sai ka taɓa akan nan alama sunan nan. In ka taɓa ta, sai ka sa sunan channel ɗin da sunan channel ɗin da kake so ka ƙirƙira, in ba za ka bashi ba. Kuma sunan ne dama already, to shi kenan. Mu bari mu rubuta ku gani. Bari mu misali kawai da wannan, za mu sa. Yawa, sai mu sa sunanta kamar haka. Bari mu gani, a rubuta misali, a ce wannan ne sunan. Misali, in rubuta misali da sunana Yakubu, sai a ce TV. An ka sa Yakubu TV. To nan kuma aka ce, nan kaga an ce create a channel ɗin nan, za ka taɓa akai in kana so ka create. In ma hoto ne kake nema ka sa daidai, za ka taɓa akan wannan alama ɗan mutum. Mu tun da dai yanzu nuna muku ba za mu ɗora hoto ba, kawai sai mu je mu taɓa akan wannan create a channel ɗin nan, gashi ne, mu taɓa akai. Mun taɓa, sai mu jira shi zai yi searching, zai buɗe. Gashi nan yana mana searching yanzu, zai buɗe. Gashi nan yana searching ne. Sai ku ɗan yi haƙuri, ku ɗan jira shi domin ya buɗe, saboda ya nuna muku dalla-dalla yadda za ku gane. Yawwa, to kun ga yanzu ya gama searching, ya buɗe. Nan gashi nan za ka fara ɗori, nan gashi na rubuta upload video, ga alama ɗan mutum da alama mun riga mun yi creating ne, mun gama creating ne channel ɗin. Sai kuma abu na gaba, sai mu taɓa akan nan. YouTube studio wato kenan, in za ka je ka fara abin nan, amma kuma dole fa ya kasance kana da YouTube studio. Nan gaba za mu muku bayani akan abin da yake shi, amma dai yanzu kawai mun muku misali akan yadda za ka buɗe YouTube channel ne. Za ka iya taɓa nan ma a gani bayanan nan.
ka jira shi. Duk gashi nan dai bayanai dai kawai dai akan YouTube sai yawwa nan dai ce nan ya kawo mu cikin Google account ne. Yawwa to kun ga yanzu mun gama creating din channel din mu ta riga ta yi successful. Sai kuma yanda za ka verify ma sai mun nuna ma sakamakon cewa idan muka ce za mu nuna ma yanda za ka verify a wannan lokaci gaskiya zai ɗauke mu dogon lokaci. Amma idan kana so ka verify sharp yanda za ka shortcut kawai sai ka je cikin opera nan ta Chrome yanda muka abin nan sai ka rubuta www.youtube/verify.com. kana rubuta wannan za su yi watsuwa fuskar alamar sai su je inda za ka sa number wayarka. In ka sa number wayarka sai su turo ma da wani code ka tura musu, shikenan sai riga sun yi verify ɗinka. YouTube ɗinka ta zama cikakke YouTube channel. Wannan hanyar ne insha Allah wadda za ka bi ka creating YouTube channel a cikin hanya ta cikin mafi sauki da yake gani. Idan wannan bidiyon ya burge ka dan Allah da Annabi ka manta ka danna mana like sannan kuma da subscribing in baka mana subscribe ba ka samu ka subscribe. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa